A wata tattaunawa da aka yi da kai, ka ce ka yarda da fatalwa. Wannan shine kusan abin da yake ta yawo a gari. Yawwa. Ka taɓa haɗuwa da ita? Akwai fatalwa, fatalwa gaskiya ne, sai dai duk wanda ba shi da ilimin wani abin da bai sani ba to kar ya jahilci abu. Shi komai na duniya ai ilimi ne. Duk abin da baka da ilimi da shi, baka da ilimi baka da masani akan shi to kada ka yi da ta abu. Duk wanda yake aiki a mutuwari, in ya taɓa yin aiki a mutuwari to shi zai san me nake nufi. Amma kada mu taɓa aiki ba za ka sani ba. In ba ko ya same ni ya ce na so shiga kane mutu. Gaskiya zan mishi tambaya biyu kafin ba shi shawarar shiga. Shin acting zai yi ko aikin bayan fage? In ya zabi aikin bayan fage to zan ba shi shawara, amma in ya zabi acting ba zan ba shi shawara saboda kaga ni ban san wani abin da ya shafi acting ni ban sani ba, amma na bayan fage na sani. Amma akwai mistake da nake a kare shi ne raina mutum idan ya shigo harka. Muna da shi daga mutum dan bayi da shi ko da wuna ba sai ga wasu a wani gurin arziki na shi ana ganin sa kaman bayi da daraja ko wani abu, saboda akwai mutane da yawa da harkar kane da ake ganin su kaman wanda ni na sani wallahi a rarraina su ana ganin su kaman barazan mutum wanda yanzu sun kai idda kai na ga maka sai kai mamaki. Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na ƙuryar ɗaki. Shirin da yake tattaunawa da mutane masu gogewa ko kuma mutanen da suka samu gogewa a harkar rayuwa. A cikin shirin namu na yau muna tare da tsohon producer, costumier kuma babban yaya Malam Jibril Costume. Barka da zuwa ƙuryar ɗaki. To barkanmu dai, sannu da aiki, sannun ku. A matsayin ka da shekaru suka ja, idan ka gaji me kake yi domin ka huta? In na gaji ina samun lokaci sai in zauna a gida, ci abinci sai in huta da iyalina, abinda dai nake yi na gaji ne. Wani hutu ma na fi jin daɗin hutu da iyalina ne. Na gaji ina zama da iyalina huta waɗannan tattauna abubuwan rayuwa. Shine lokacin hutu na ni kenan. Hutu a gida ake samu kenan. Ni na fi samu a gida gaskiya tare da family na. Kasancewar ni Bahaushe ne kai kuma Shuwa, so al'adar mu ta bambanta. Gaskiya ne. In al'ada ta bambanta, doka wani sa'in ana samu tana bambanta. Mu a ƙasa Hausa, yara in aka kaja abin da yake kai su ko dai su ɓuya ko kuma an aike su ƙuryar ɗaki su je su ɗauko wani abu. Shin ya abin yake a al'adar Shuwa? Na ka aiki yaro cikin ƙuryar ɗaki? Me yake kai yaro ƙuryar ɗaki? Yau lokacin a aike shi ya ɗauko wani abu a ciki, kamar kaga mu mutanen kawai zan ce mu mutanen raga abubuwa an fi aje su a cikin ɗaki. In ka ji an ci yaro je ka ɗaki to abu zai je ya ɗauko a cikin ɗaki. Abin da ke kai yaro cikin ɗaki ya je ya ɗauko wani abu na musamman a cikin ɗakin. Kai yanzu in kai tunanin ɗaki, menene yake farko da yake zuwa ranka? Ni tunanin ɗaki? Muhalli ne, a gurin kwanciya ne ɗaki. Hutu kenan. Gurin hutu. But kasancewar rayuwa ba kullum huta ake ba. An samu shekaru da yawa, an samu gogewa da ƙwarewa a abubuwa na fannuka da dama. In ka koma baya, ya za ka ce rayuwarka ta fara? Babbar aiki. Ai in ka ce mutum ya koma baya, sai dai mutum ya fara kuka. Saboda ai baya akwai changes da yawa akan yanzu. In ka duba rayuwar baya za ga akwai abubuwa lokacin da aka yi shi cikin yaranta ko kuma abubuwan da aka yi shekaru ba su kai ba. Amma yanzu duba ga yanzu ga yanayin rayuwa ga shekaru sun ja. Ba shekaru sun ja yadda ake faɗa ba ne. A bashi a 50 ko 60. A'a. Akwai wanda yake nan gura ya san shekarar. Ba su ja ba dai, amma dai alhamdulillah tunda mu ba ma son shekarun su ja yadda ba a san shi. Su tsaya daidai haka dai yadda ake bukata. So yanzu ya za ka ba wa mai kallo cewa in yana son ya fahimci wane ne kai cewa an fasa mu gogewar, ya za ka ba shi takaitaccen tarihin rayuwarka? To, ni dai sunana Jibril Musa Muhammad.
a Kannywood kuma ana kira na chairman costume. Yadda ka faɗa ne producer ne sannan kuma costumier ne, ina ɗan taɓa set design da kuma props. Sannan gaskiya ba zan ɓoye ba, duk wadda yake a cikin wannan rayuwar tamu ta yau to yi hakuri da yadda ya tsinci kanshi gaskiya. Saboda ni gaskiya tun ina yaro nake fafutukan yaya zan yi in kula da gabana. Tun ina yaro ni fa kokarin da nake ya zan yi ne in gyara can gaba ba bayan ba. To yasa dan ka ce gogewa, gaskiya ya goge mana tun da dai tun ina yaro. Ni gaskiya tun ina da shekara 21 na fara neman na kaina, in shiga can in tafi can, da yawon duniya dai aje can aje can aje can. To haka dai har na tsinci kaina a Kannywood. To amma kafin in kai ga Kannywood duk wasu abin da ya kamata a mallaka alhamdulillah an mallake shi, tunda dai an yi aure an haifi 'ya'ya kuma sannan gashi ana nan har yanzu ana bugawa kuma a cikin Kannywood. Alhamdulillah. Gashi Kannywood ta kuma ta min sabon aure, yanzu ina da mata har da ɗaya. Kaga sai dai godiya. Sai dai alhamdulillah. Baya ta yi kyau kuma gaban ma tana yin kyau insha Allah. Alhamdulillah. A wata tattaunawa da aka yi da kai ka ce ka yarda da fatalwa. Wannan shi ne kusan abin da yake ta yawo a gari. Yawwa. Abin da ya sa mutane za su yi ta magana shine fatalwa mu a ƙasa Hausa muna ganin kawai wani tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce. Menene ya ja ka yarda da fatalwa? Gaskiya akwai fatalwa. Saboda ka taɓa haɗuwa da ita? Akwai fatalwa, kuma fatalwa gaskiya ne, sai dai duk wanda ba shi da ilimin wani abin da bai sani ba to kar ya jahilci abu. Shi komai na duniya ai ilimi ne. Duk abin da baka da ilimi da shi, baka da ilimi baka da masani akan shi, to kada ka yi daga karyata abu. Baka san shi ba baka sani ba, wanda ya san shi ya san shi. Ma fatalwa gaskiya, me ne fatalwa? Ina jin akai hirar da ni har malamai sun kikkira ni wasu suna ta wasu maganganu. Akwai wanda da yi min magana ma, ina mai magana kawai sai ya shiru ya ce gaskiya ya gode. Duka bil adama an halicce mu da aljannu a jikinmu. To wa'annan aljannu da ke cikin mu ai su ne fatalwa. Saboda kai in ka mutu shi yana raye. Babu wanda ba a halicce shi da aljanni a jikin shi ba. To wannan aljannin shi nake nufin fatalwa. Kuma sannan ana ganin shi ga wanda ya aran gama da shi. Duk wanda yake aiki a mutuwari, in ya taɓa yin aiki a mutuwari, to shi zai san me nake nufi. Amma kai da baka taɓa aiki ba za ka sani ba. To lokacin da muna yara ko zuwa ka je yi ba ma sai wanda ya aiki a mutuwari ba, za ka ji ana kakkaba hanyar makabarta da daddare saboda za ka haɗu da fatalwa. So suna tashi ne sai da daddare ake ganin sa, ba a ganin su da rana ke. Fatalwa ba lokacin da ba a ganin shi. Kamar yanzu wasu yarurruka, tunda dai ni komai ne ina faɗa ina magana ne akan abin da ni na sani. Yanzu akwai yarukan da su sun yi da shi ai. Shi na ake cewa da turanci ghost ko? Hakan. To me yasa wannan word ɗin ya fito ghost ɗin? Saboda akwai shi, in babu shi wannan ghost ba za ta yi tasiri ba. Akwai fatalwa ga wanda ya gan shi yake da idon gani. Yawa, saboda akwai abin da idon ka ba zai gani ba, in ba Allah ya yi za ka gan shi ba. Yanzu ka je ka samu masu gadin makabarta, za su ga maka in dare suna ganin wasu abubuwa suna musu gizo. To wayannan abubuwan su ne fatalwa. Aljanin da aka halicce ka da shi, in aka je aka binne ka mutu, shi babu inda zai je saboda shi yana raye. Nan makabartan yake zama, sai wani lokutan kuma yakan yawo da ji wasu gururukan sai ka ji an ce an ga mai kama da wani ko an ga wani. Ba wanin ba ne, wannan fatalwar shi ne. Yasa da na tashi na yi bayani nake ce Islamic, ina shigo da religious matter ba don kuma saboda akwai shi a cikin musulunci inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Da an ce akwai ƙarini. yawwa akwai shi. To ka gani kuma ka da wannan dole ke da shi, amma fa duk abin da baka da ilimi da shi, baka da ilimin sa kai ya shi ne kullum ina faɗi. Gogewar ta sa har ka sami ilimi akan irin waɗannan abubuwa. Kwarai da gaske. Kuma a yayin da kake aiki, ga mutanen da suka yi aiki da kai suna ganin akwai irin fahimta da gogewa. Shin ya wannan fahimtar taka ta yi translating ko kuma ta taimaka wajen yin set design da kake yi? Yawa gaskiya ni tun ina karami ina son ga na creating abu, ina son ga na kirkira abu. To ga dama ni costumier ne. Sannan muna da alliance da set designers. Saboda akwai set dressers. To haka set dressers dole ne sai sun dan hada alaka da costume. Saboda kallon palette din ya zamanto a haɗe suke. To ni yau da gobe ina ga yadda ake yi, sannan akwai mai gidana da nake zuwa nake koyan aiki a gurin shi. Sometimes ne abu naka tambaye sai ce min kaza da kaza kaza da kaza ka da shi haka.
sai muke bin shi aiki ma nake gani aiki yake to haka na buɗe set design amma asalin aiki na costume ne amma yanzu ma na yi fina-finai da dama na yi aikin set design a wajen. Kamar wani fina-finai? Akwai kaga yanzu kamar Lulu da Alibus kaga ni ne na yi set design ɗin fim ɗin complete. Akwai kuma Kili wanda bai fito ba na TY Shaba kaga ni ne gaba da muka gama kwanan nan Sadiqa na Abdul Ahmad mai kwashewa ni na yi set design na aikin. Sannan kuma akwai irin su 3x3 kaga duk sanda na Abale duk ni ne kaga kaman kakala ɗan jarida su gidan sarauta duk ni ne na yi set design wani ma ba costume ne ba set design kawai ne a cikin ayyukan. Wasu dai ba zan ma iya recalling ɗinsu ba amma dai na yi dai ina ɗan yin. Yanzu in mutum yana son ya koyi set design ya zo ya same ka, me ya shawarar farko da za ka ba shi? Gaskiya zan ba shi shawara. Shawarar zan fara ba shi na farko shine ya zamanto yana da kirkirar abu da kuma sanin kalolin abu. Abu na farko dai yake kasance kana da kirkira saboda ba wai an ce set design ko ɗauka ka aji a'a. Ko abin da dole sai ka kirkire shi. Kamar yanzu for example ka shigo cikin ɗakin nan za a yi aiki. Kaga za ka ga ɗakin is plain. To dole akwai abin da za ka yi providing na su labulen ɗaki da su neme wadda zai baka daidai kalon da su ma'aikatan suke bukata a kyamararsu. To dole in dai kana so ka yi aikin set design sai ka zauna ka san primary colors, secondary colors da kuma tertiary colors dole sai ka san wayannan. Ko ba za ka san wayannan ba sai ka nuna wanda yake aiki. In ka kalla a baya ka ce Kannywood ta ma komai ka yi aure ka yanzu haka ƙara aure da yara. Yanzu misali baƙo ya zo ya ce ma ina son in shiga Kannywood. Wani hanya za ka zana mana ganin cewa ga abin da za ka yi ka shiga Kannywood? In baƙo ya zo ya same ni ya ce na so ya shiga Kannywood. Gaskiya zan mishi tambaya biyu kafin ba shi shawarar shiga. Shin acting zai yi ko aikin bayan fage? In ya zabi aikin bayan fage to zan ba shi shawara amma in ya zabi acting ba zan ba shi shawara saboda ka ga ni ban san wani abin da ya shafi acting ni ban sani ba amma na bayan fage na sani. Zan baka shawara ka koya aiki. Akwai aiki da yawa cikin industry ko da acting saboda na ga actors suna shan wahala saboda suna nan har yanzu wasu suna layi ma layi bai zo kansa ba. To kaga in ka zo kuma koyan aiki ne kana koyan aiki a cikin aikin za ka zama jami'in Allah ya za ka zama. Ni dai zan ba wa duk wanda ya zo harkar shawara bai koma koyan aikin bayan. Akwai ayyuka da dama ba su acting. Wanda shi ne kai kanka kake. Masu kallon kada ku manta mana tattaunawa da Jibrin Musa wanda aka fi sani da Chairman Costume. Za mu je wajen takaitaccen lokaci in mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. So, Malam Chairman Costume. Malam ne kai ko tunda dai kana wa'azi kana hada da ni ba malami ba amma yana da kyau a ce kai dan musulmi ka san wasu hadisai ka san kuma ka san Qur'ani. hakan. Da duniya ma gaba ɗaya an yi shi da Qur'ani. Kasancewar kana masana'antar Kannywood and at least mutane sun san wani abu a tare da kai amma ba su san wani abu ba. Wani ɓangare ne na rayuwarka kake ganin mutane ba su sani ba kuma su nema wani zato da ba shi ne ba? Na kasa ma ce me zan faɗa maka. To ni dai zaton da mutane suke mun akan aiki na ne aiko? Na'am. Maybe rayuwarka ta can da kake kai kaɗai aikinka. Gaskiya dai Irin ganin da muke ma kana da wasu miliyan 400. Aiki kuɗi al'aura ne. Haka ne. Sannan kuma kuɗi sirri ne. Haka ne. Sai gan shi kaman ba kuɗi ko kuɗin wani kuma akwai kuɗin da gan shi kaman babu. Da haka kuɗi al'aura ne kuɗi sirri. Ni ba mu da shi Allah ya ba mu muna da shi kuma Allah ya daɗa mu. To amma menene kake ganin mutane su nema kallo? Kuɗi da na sa kamar misali ne ni ne nake ma kallon kana da kuɗi. To ni duk abin da kuke yi man kallon Allah in kana man kallon mai kuɗin ne. To ai an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma in kana yi man ganin mai kuɗin ne to Allah ya kawo kuɗin
kuma ka neman ganin babu kuɗin ma to Allah ya kawo ni dai wannan amsar da zan baka kenan amma na san dai ni costumier ne producer ne shi ne dai sai da zai da riga maka da props ɗin amma Kasancewar ayyukan da duka faɗa a baya, ayyuka ne da kai costumier ko kuma kai set design. Wani aiki ne mutane za su tuna ko kuma suka sani da kai producing? na yi producing ɗin fina-finai ma inda nan sun kai at least kamar 10 wadda ne amma hakikanin gaskiya fina-finai yau ne su yi suna sosai ba amma kuma akwai wadda dai da na yi aiki wadda na ɗauki award fina-finan mutane kenan da su ne dai na aka sani kuma sanar ina alfahari da su ka kamar Hindu wadda Hassan sai directing na Alhaji Garba kaga fim ne wanda nake alfahari da shi ni ne na yi costume kuma na samu award da shi MTN award sannan kuma akwai rayuwa bayan mutuwa na Aminu Sera wadda muka yi a Jigawa wadda shi ma na ɗauki award da shi akwai kuma still wani aiki da muka yi Duhun Daji wanda ɗan Azumi Baban ya yi directing da shi ma na ɗauki Kwankwasiya award da shi to ina alfahari da duk fina-finan da aka ban award da su akwai wani makokon kurciya na Alkanawi wadda Mustapha Musti ya yi directing shi ma na ɗauki award da shi abin da yasa bana manta fina-finan da ɗauki award da su saboda ina alfahari da fina-finan sosai to ni dai da wannan fina-finan ne za ka dube ni da shi akan cewa ni ma na ɗan ba da gudunmawa na a cikin kayan Menene kake gani da kake buƙatar ka yi wa kanka nan gaba, aiza a rayuwa ko kuma a burikanka da suka shafi kane? gaskiya ni ma ina bukata nan ba ina so in yi fim amma target ina shine Netflix shine babban burina da Allah zai hore min yau ina da wani story na wanda nake so in yi shi kuma na samu dama zan yi shi insha Allah to shine babban burina ina so kuma Allah ya cika min burina kafin in mutu ga nayi wannan fim saboda shi ma akwai wani message akwai sako a ciki sosai wanda kusan zan ce shakon ya dan shafi rayuwa na kaɗan to shine burina. Wani mistake ne guda ɗaya da ka ga Kannywood tana yi da kusan kowa yana yin shi amma an ƙi ko kuma har yanzu ba a hankali bai kai wajen na a gyara ba? Akwai amma dai kan ce aika amma akwai mistake da nake a kari shi ne raina mutum idan ya shigo harkar muna da shi daga mutum dan bayi da shi ko da wuna ba sai ga wasu a wani gurin na shi ana ganin sa kaman bayi da daraja ko wani abu saboda akwai mutane da yawa da harkar kane da ake ganin su kamar wanda ni na sani wallahi a rarraina su ana ganin su kamar barazan mutum wanda yanzu sun kai idda kai na ga maka sai kayi mamaki wasu mawaka ne wasu da suke so su waka suna ba da wakokin ba a so a karba a ji a baya a yanzu na daga cikin waɗanda on top wanda su ne wakokinsu ake ji na sani kawai da ni abin da zan faɗa ke duk wanda ya zo da shiga cikin harkar kada ka raina shi ka ba shi shawara da goyon baya akan abin da ya kawo shi saboda shi wani abu ne wanda yake shiga cikin jinin mutum wallahi in kana sha'awan harkar shi ko kana so kai sai ka zo cikin shi dan ni na san cewa ina so na shiga harkar fim tun ina secondary school in kana secondary a hostel din mu guda biyu akwai muna da wani hostel Aminu Kano akwai wani kuma Ramat suna hostel din to tsakanin mu akwai waɗanda suke kallon English film Hollywood akwai suke kallon Hausa film duk sunayen jaruman muna da mu kun fa muna secondary school ina jin muna wajajen SS2 lokacin SS1 to 3 lokacin to ka gani shekarun da yawa shekarun da yawa sai kuma daga baya da na zo na samu kaina a cikin harkar film sai ba da group mu na old school sai suke cewa dama ai kai tun kana secondary school kana da aiki sai ka je gurin su to kaga abu ne wanda tun ya dade a cikin jini to kaga da ce na zo lokacin an wulakanta ne ko ba ban goyon ba na dai fuskanci wulakancin ba yawa ka yi maganar kuna kiran juna da sunayen jarumai ko na Nollywood ko kuma na Kannywood kai wanda sunan jarumi ake kiran ka da shi? Gaskiya mu lokacin hostel din mu ne ake kira mu ne muke kallon Nollywood films English film saboda lokacin su yan Rama din suna yawan kallon Hausa film fina-finan da sun daɗe amma ni a lokacin wanda ake cewa lokacin Hamso Nuwa ake lokacin saboda ina son fina-finan shi kuma sannan
ko gyaran fuska zai ko sabuwa ina irin nashi. To akwai Jim Ai, akwai su Emeka Ige, duk suna nan dai a lokacin, duk da wani su ne su ne lokacin stars na Nollywood. da yanzu mun in ka shiga group na mana old school zaka je suna yawan ana ta min celebrity ai irin dai ana ganin dama abu ne wanda yake ranka dan ka je gurin kuma ba wani abu da sauransu. To duk wanda ya zo harkar shi kada a wulakanta shi ba shi goyon baya ta ne wanda yake shiga cikin jinin mutum wallahi haka yake. Kasancewar ka yi maganar abu ne da yake wulakanci da wani ne, so wannan ya nuna akwai wani lokaci ko kuma wani abu ya faru da ya sa zuciyarka ka ji nauyi ko kuma wani ɓacin rai amma baka nuna ba ka danne. Shin za ka iya tuna lokacin? Da ko wani aiki da muka je na manta sunan aikin amma aikin isa ne lokacin. So daraktan da yake ya ga lokacin kamar ni ba ko ne sai ya ina jin ba kamar ba ni ya requesting a bashi as customer ba aka bani shi sai aka sa ni a wajen sai ya ji ban mai ba lokacin. To da na zo gurin aikin sai ya suma irin complain akan cewa yaya za a kira masa wannan customer shi kaza bai mai ba kayan ba su mishi ba sai raina yi wani da yake ni ba ko ne na ji ban ji daɗi ba. Mai nuna min wannan sanan a fili to kuma bai san cewa kayan producer ne ya kawo kayan shi complete ya bani ya ce mun ga kayakinsa wannan kayan kannansa ne da na matarsa ta tashi da shi za ba wa jaruman. Har an zo na sa kayan a cikin ɗaki na aje sai zo ce kayan suna ware in kai kayakin waje. To ni ba kayana bane kayan producer sai na kai kayan waje na aje su. Da producer ya zo sai yake ce min ya naga kayaki duk jikukunan a waje sai na ce aka tambayi director. Sai director ya ce ni na ce a cire kayakin suna ware sai ya ce kayana da na kannina na matana sai ya ji kunya shi director. Ai bai sani ba. Ai da na sani ba za a cire kayan na gane ba kayan bane baya su ne. To kayan shi yau na har Allah ya kai mu ina faɗin irin magana irin shi director yana kallo na ya san director ya san kanshi kuma ya san da shi nake. To saboda haka irin wannan abubuwan shine in mutum ya zo a bakon ta kuma saboda kuma bai taɓa manta da. To ni sai sa har a yanzu a Kano akwai yara da ya same ka su maka ba muna son mu shiga kafin zan ce to amma ku je ku register su ba ku shawarwari. Amma ba zan ce yaro ka koma gida ko ka je ka sai na tambaye ka gama secondary school an ba zan ma baka je ka ci gaba. Amma ni ban yarda in wulakanta wani saboda kusan za ka dinga jingo za ka kira da mafi yawa cruise da kuma su aka sun baka labarin irin abin da su suka yi approach kafin su zama mutane. Allah ya rufa mana asiri. Yanzu in ka zauna da ɗanka ɗan shekara 2 zuwa 3 za ka ba shi shawara akan me zai kula a rayuwa, me za ka ba shi shawara? Gaskiya in dan ba wa ɗana shawara ina ba shi shawara da ya ji tsoron duniya kuma sannan ya kula da kai saboda wannan duniya da nake cikin shi wallahi abin tsoro. Za ga abubuwa suna faruwa sai ga kuma duk yara ne suke aikata shi sai ka ji an ce maka yaro mai shekara 10 ya kashe mai shekara 40. Wannan rayuwa ni yana ban tsoro yasa kullum ina jan ɗana a jiki ina mai faɗa akan rayuwa. Babu yan aboki sannan kuma duk wani abin da za ka yi a rayuwa in ba zai sinana maka ba ka kyale shi sannan kuma kai bai wani ka mutunta na gaba da kai duk inda ka je. Shawarar da nake bai wa ɗana kuma ƴaƴan wasu ma ina ba su shawara haka. To dan dai ka haihu ai dan wani ma ɗan kai tunda baka san wanda zai kula maka. San wanne za ka mora ba. To kasancewar lokaci na karatuwa amma dai zan so in sani tunda ka ce an yi hada-hada a wannan. Wane ne babban abokinka a wannan masana'anta? Kuma masu gidanka zan ce ko mai gidanka babba guda ɗaya? Kawai ne ai ka san ni a Kano ina da yayu ina da kanni ina da mutane a ina da yayu ina da kanni ina da aboki amma babban aboki na a Kano mutum ɗin shi producer ne shi actor ne sannan shi director ne shi ne Aminu ɗan aboki ne ba aboki ina da yaya Bello Sani Bello da shi ne wana sannan ina da mai gida Muhammad Garba Kabara saboda shi ne wanda ya fara taimaka min da na zo Kano wanda shi ne fara zuwa location da fara ganin yadda ake yin fim ba shi ya min director din fim ɗin na nufa haka shi ne mai gida sannan kuma ina da babban yaya shi ne Ali Nuhu
MD kenan ko yanzu babban wana. Yayin suna da yawa sannan kuma da abokai. Sai mu 'yan ƙanni. Akwai fanni suna da yawa ga Abdulbasit nan ga Aminu ga Idiri, Captain Black, duk ina da su ai. Captain Black. Yanzu na ce ka ba mu sunan mutum ɗaya zuwa biyu da kake son mu gayyata a ƙuryar ɗaki. Sunayen wa za ka kira? Zan so ku gayyato Ado Gwanji. Zan so ku gayyato Ado Gwanji wallahi. Ni zan so ku gayyato shi wannan gurin. Labarinsa zai faɗakar da mutane ya ƙayatar. Yauwa saboda yana da abubuwan faɗa da yawa. To na gidan su. Amma duk sauran da ku kira maimaici. To Malam babban yaya. Malam Jibril Kwaston mun gode. 40 ne fa da 5 kawai ban ma cika ba. To ni na kai 45 ai kawai ji zan yi an zo gangara amma dai akwai yan 45 din da yawa ka kamar su Bello suna wajen 47 haka min ma'awal aboki na ai abin ne zai shiga 44 ne ko shi ni dan shiga 5 amma ta shekan su akwai insha Allah za mu zo mu ci kek. Masu kallon mu kada ku manta 22nd July za mu je mu ci kek mai kama da kasil. Duka anan tattaunawa mu ta zo ƙarshe inda muka tattauna muka koyi darasin cewa in ka san ya ɗan adam yake yanzu gobe baka san me zai zama ba. Ka girmama shi ka taimaka masa matuƙar yadda za ka iya domin baka san ina za ka samu kanka gobe ba. Kada ka manta ka danna subscribe button ka maki ƙararrawa domin sanin me tashar Jakadan Studio ta samar. Ni Abdulbasit Musa nake cewa mu huta lafiya.